Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa abokan arziki masu son kallon hira da jaruman Kannywood a yau, to yau ma ga wata dama ta samu wacce za ku dinga kallon 'yan Kannywood jarumai maza da mata domin ku dinga jin irin ra'ayoyinsu da ta yanda aka suka shiga masana'antar Kannywood. Za ku dinga jin hira ne da mawaƙa maza, sannan za ku dinga kallon mu da hatta daraktoci da kuma furodosoci. Sai ku kasance a wannan tasha tamu mai suna Wata Rayuwa Hausa TV a tare da ni mai suna Sani Alfundiki ko kuma SS Alfundiki. Ku dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.